yawa bakri na'am bakri ni tare ni ma da idimin wanda ya rai siriya wuri fere tu mai mare dor sai salamu alaikum wa alaikum salam yawa ba da rubna yawa kiliya kiliya ba kusimi kiliya silai arka bara subhanallah ba kusimi hangalin dumbawa yon gada hangal ak sai ni wore kana dira mare a jire yo wanda ya sabtuwa yo wanda a wasu kicaman na ya samu na hadu da yi gaskai kakana Allahu akbar Muhammadu Maru subhanallah yani kamu yi min ma sai gaskai kimiya yo wanda ade rowa ta chonduko dalin zuri fero da lardi diyan krano fero da ilmun zuru ilmu jiri ajja hawaide Allahu akbar ilmu jiri barisa ajja hawaide annan kado kuma fero da kukin ndundo ya kam garam ajja hawai nindirin za banan za jiren za cidan za kam nozuna mare shiro fero da ake wale siriya kuma gonge ni ba kusimi na'am ni leni ma la mudani min la ha mariya ngina ya kamara ai so mu zoran yar shi wa kallan guwa danin ba o mar ya kamu ni diga na gurtuni ai nya su kare wai kula kuko kada yaro kiri ko kana di tai ganan gaine le subhanallah taran zo kadi ono kada yaro kiri tara ni mo kerim yayi ismi jami'a ko gani de batiya dam ya hai asibiyat ya fe ما هجلنا يوا أدي بلو لا يوا كم كنتلومي يا أري dari narman yawa dai ko anda garam dum manani fangi garam aja hawai aye ay so nonum kra aja hawai barisa aja hawai ya bar garam aja wayar kabarajin kurman kashau le ne asha chodo gawa de kurman kuna am samjin arma aunar ma da men kedum ka kala sondina sondi kusimi gara gurti mi yayi da jalarami astaghfirullah gara gurti mi yayi yawa aye manfari yawa aye yawa garam bari sa aja hawai yo garam zura bari sa wa aja hawari ya tsauro kam gila kam nindiriya futuru kondure na futuna so na roznar kaida zina zindala kuru kam mari mutin jiren da bama jiren za are sidin are kuma buma la ai buma dani da buma bumi ya shi ma guljin wun ya guljin ayi ka kala bunda bazinya are da mun kwai are kore ta dake kore ci buta kwai ni ba kusimi gara gurtu ni ba wani ajamina la jami yawa ta والله الله اكبر ما الشهاب واقف لخو هو بزن رماك جاخ صوفو ni ba kusimi سيوغا يشخا نيخو سيوغا شاخ ويشان شاهي ko dani sai na نعم dani أتانا لنا ما نجوكو asamin mana am yayi kan dani do kuma biya dani do أدي yo wanda yar kuma dai nya kam kora dano garamma ande anda jimbia yo wanda are sai aja wa zauro garam dur zauro sha dama ba sai zauro nindiriya sai fayin dai kam garam dun nozna ar mara fera hadi dai shirin ya kam aja wa nozna ga ya sirayin ba wono yo wanda barista aja hawa wuri mare wanda shi ma Anthony General do Borno State wanda kurun gawa hadelan gwamna Professor Bano Mara Zulme namdi sasir da saksi mare da godi suri shira Anthony General de Chana Buroyin ngawala yan tirina kashew le zina ngawala din da kuma wata sauri choko hitimi kila bara milan dam